الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما بالسماوات وما بالأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو ياو شيني رانن شيدا غا واتن هدو شكرا دبو بيو دا اشرين دا هدو ميلادية اما انجيما لمن تاريخي زامو چكبا دا تفسيرينا القرآن دا مكي اوانن واتن رمضان ياو كما منا درسينا اشرين دا شيدا منا فاتا الله شكارا منا نسرا. Idan ba a manta ba darasin da ya gabata dai har yanzu muna cikin suratul Maida inda al-ramma ya matashin kai da ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Baytal Harama. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Baytal Harama qiyaman lin-nasi wash-shahral harama wal-hadaya wal-qala'id dhalika lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma bis-samawati wa ma bil-ardi wa anna Allaha bikulli Allah mai girma da daukaka yace ja'ala Allahu al-Ka'bata al-Baytal Harama. Allah ya sanya masallacin Ka'aba wato masallacin nan mai alfarma qiyaman lin-nasi wato wuri ne da mutane suke zuwa su yi ibada dan samun natsuwa da kwanciyar hankali dan biyan bukata da ke ransu ta kauna halartar wannan wuri sanadiyar addu'ar da Annabi Ibrahim yi. Annabi Ibrahim yayi addu'a lokacin da yazo dakin Ka'aba, ya tadda dakin Ka'aba ba yadda yake yanzu ba, yace wa iz yarfa Ibrahim alqawaid min albayt wa isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan dan sa Annabi Isma'il ya kama mashi suka daukaka ginin wannan daki sai yayi addu'a yace faja al afidatan minan nasi tahawi ilaihim. Allah ka sanya zukatan wasu al'umma daga cikin mutane masu son addinin musulunci zuciyarsu ta karkata zuwa ga wannan daki na Ka'aba. Duk inda musulmin kwarai yake Allah sa mashi son ya zo wannan dakin. To sai ya zama duk musulmin kirki duk inda yake to yana da ra'ayin kafin rayuwar shi ta kare, yana da kaunar ya je wannan dakin Ka'aba. Duk musulmi na kirki da kaga bai je wurin ba to kawai bai samu yadda yake so bane. Sai Allah mai girma daukaka yace to ya sanya wannan daki na Ka'aba qiyaman lin-nasi wato wuri ne na biyan bukatun al'umma, wato inda mutane ke zowa su samu kwanciyar hankali. Wash-shahral harama haka suma watannin nan masu alfarma suma suna sa al'umma su samu kwanciyar hankali saboda an ce ba a yin yaki a cikin su. Yas'alunaka an sharil harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Ashe shi dakin Ka'aba wurin samun kwanciyar hankali ne ga mutane da sun je wurin sai su ga waccan bukatar da suke da ita da damuwar da suke da ita ta zuwa wannan wurin to wannan bukatar ta su ta biya. Haka shi ma wannan watanni da an shige su watanni masu alfarma suma samun kwanciyar hankali ne ga mutane. Wal hadaya sai kuma hadaya tunda Allah ya shar'anta ta cewa idan aka je aka yi aikin hajji to a yanka hadaya, ita ma wannan hadaya in an yi ta samun kwanciyar hankali ne ga al'umma. Wal qala'id sai kuma al qala'id menene al qala'id wato shi ma hadaya ce. Me bambancin al hadiyu da al qala'id? Shine dabbar da aka ware don hadaya idan za a aikin hajji da ita sai a rataya mata wata alama cewa wannan dabba cewa ta hadaya ce, da an rataya mata shaida
dukkan mutane masu aikin haji sun sani da sun ganta sun san wannan an yi mata sheda ne za a je a yi hadaya da ita to taron waɗannan dabbobi waɗanda aka sama wannan alama sune alqala'it kuma za a iya samu wasu dabbobin na hadayan ne amma su ba rata ya masa wata alama ba su ma na hadayan ne bambanci kawai gaba ɗayan su na hadaya ne waɗannan masu alama waɗannan marasa alama shine Allah mai girma da kaka yace duka waɗannan dabbobi su ma samun kwanci hankali ne ga al'umma duk wanda ya aikin haji yayi hadaya kaga ya huta da yin azumi uku a can in ya dawo yayi bakwai ina fata an gane Allah ce zalika Allah ya shar'anta waɗannan abubuwa li ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi dan ku san lalle Allah yana sanin abin da ke cikin samai da ƙasa wa anna Allah bi kulli shay'in alim kuma Allah masani ne ga komai yace yaya اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم كاجي الله يتي اعلموا كيسني أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم واتو الله ما يسأل عقوبة ني كما ما يغفر ني سبو ده هكا دو وند كني ما شيزي باكا بي سأي يتي ما كما يرحم زلا ببايا رحم يكما ينا ده عذاب سبو ده هكا idan kana son rahamar shi sai ka dage kai ibada in kana tsoron azabar shi sai ka dage shi ma kai ibada saboda al'ummomi Allah yayi su iri iri shi yasa duk wani abu yana tsayuwa ne karkashin irin wannan tsare ya zama akwai tausayi da rahama da jin kai akwai kuma horo in an saba da shine kowane abu zai iya zama hatta ƙasa tana zama ne a cikin wannan tsarin zaka samu akwai hukuma da za a kafa dan jin dadin al'umma da walwalarsu wannan hukuma a ce ta wutar lantarki ce wannan ta yin tituna ce wannan ta jin kai ce in an samu matsaloli na ambaliya wannan kuma in an samu matsala ta fari wannan kuma za a sai abinci a aje a reserve duka abubuwa da na tausan al'umma kuma sai ai kurkuku ai yan sanda a sawo bindigu a sawo igwa saboda kowani zai tado rishin hankali kenan waɗannan abubuwan guda biyu Allah haka ya tsara da yace zalika li ta'lamu anna Allaha ma fi samawati wa ma fil ardi wa anna Allaha bi kulli shay'in alim sai yace i'lamu anna Allaha shadidul iqabi kuma wa anna Allaha ghafurur rahim shine nabbi ibadiya anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim wa yasta'jilunaka bi sayyi'ati qabla al-hasanati wa qad kanat min qablihim al-masulat wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab duk wani dai Allah ya hada cewa yana da ukuba yana da mi yana da kuma rahama ko ma'aikata kake so ka kafa ya zama da ka kafa wannan ma'aikata kamfani ne kai eh to akwai abubuwa na zaburar da masu kokari in mutun yayi kokari ya zama akwai wata kyauta da za a yi mashi akwai wani karin girma da za a yi mashi akwai wata karrama da za a yi wani biki a girmama shi dalilin kokarin da yake kuma ana iya dan kara mashi albashi saboda wani kokari da yake yi idan kuma mutun yayi laifi ya zama akwai horo in yayi fashi ya zama za a cire wani abu cikin albashin shi ina fata an gane idan yayi wani abu akwai wani punishment da za a yi a rage mashi albashi misali yanzu an yi da kai duk wata za a baka naira 100 sai kai fashi kawai sai aka baka 90 to abu biyu ne wani dalilin kwadai na dan karin nan da ake zaka ga yana cika aiki wani kuma dalilin tsoron ka azabtar mai wani abu zai dage ya rike shi yasa Allah sai ya gama maka abun biyu yace yana da ukuba yana da ni yana da rahama wani saboda kwadar rahama zai dage ya tabota ma Allah wani kuma saboda tsoron azaba zai dage ya tabota ma Allah wani kuma duka biyu dole yana tsoron azaba kuma yana kaunar rahama ina fata an gane sai yace yaya ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون يتي ما على الرسول إلا البلاغ با أبن دي كي كم منزو سي إسروا أما ما غنى يتيل سا يتي دول سي أيني الله يتي با حق بني والله يعلم ما تبدون الله ينا سنة أبن دي كي بينا وما تكتمون دا أبن دي كي بيوا يتي يا قل لا يبتغي الخبيث والطيب ولو عجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون سي الله يقول قل لا يستوي الخبيث والطيب يتشي ككاوى دمومونا ها أبدا إن أن أزاسو سكيلي بايد زائزو زودا يتشي ولو أعجبك كثرة الخبيث دي يدى
yawan wannan mummunan yake burge ka Allah ce ba yadda za a yi an azasu suke ne su zo daya to kaga wannan aya zahiri ce to kyakkyawan me kuma mummunan me ko me zai iya shiga aure misali da wanda ya samu kuɗi ta hanyar halak da wanda ya samu kuɗi ta hanyar haram shi wanda ya samu ta hanyar halak at-tayyib ne wanda ya samu ta hanyar me haram shi kuma al-khabis ne to in an aza su a sikeli ba za su zo daya ba mu dawo kansu mutanen qul la yastawi al-khabis wat-tayyib mutumin kirki da mutumin banza ba su zama daya walau a'jabaka kasratul khabis di yadda yawan wannan mummunan yakai di yadda al'umma suka taru ya zama wannan mutumin kirki ne mai addini mai sani ya kamata mai sana'a ta dogaro da kai a ce wannan shi kuma dan damfara ne mazambaci ne azzalimi ne in an aza su a sikeli za su zo daya ba yadda za a yi su zo daya قل لا يستوي الخبيث والطيب ولا وعجبك كثرة الخبيث مزو بانغارن ابينشي sai ace wannan abinci ne da Allah ya haramta irin su giya su naman alade duk yadda aka tara su ba za su zo daidai da kunun zaki da shinkafa da wake wadanda Allah ya halatta ba shine قل لا يستوي الخبيث والطيب ولا وعجبك كثرة الخبيث kowa ya shiga komai ya shiga ciki yace fattaqullaha ku ji tsoron Allah ya ulil albabi ya ku masu hankula la'allakum tuflihuna dan ku samu cin nasara yace ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alquranu tubda lakum aballahu anha wallahu ghafurun halim Allah ce ya ayyuhallazina amanu ya ku bayi wadanda suka yi imani لا تسألوا عن أشياء kada ku rika tambaya akan abubuwa barkatai ba kai ba gindiso kiburusu yace in tubda lakum tasu'ukum idan aka bayyana muku abun zai iya bata muku rai misali a ce kila babanka ko mahaifiyarka ko wani naka ya rasu ya riga ya rasu eh kila ko wani abu da yake aikatawa wannan abun da yake aikata sai ka tambaya to yanzu alga ta mallan mutum idan ya zama yana yin aiki iri kaza kuma har ya mutu meye matsayin sa kaga mallam zai iya cewa eh gaskiya Allah ya ce kaza ya ce kaza a ciki kaza in dai mutum ya mutu yana wannan abun wutaye kuma kila ubanka nake yin abun kuma ya mutu to ga ma amfani da wannan tambayar za ta yi maka to duk tambaya ta soki burutsu sai Allah ce irin waɗannan tambayoyin ba sai ka yi su ba shine la tasalu an ashiya kada ku rika tambaya abubuwa barkatai soki burutsu abinda ba zai maka amfani ba ina fata an gane ka tambayi wani abinda in an je lahira wannan abu ba a tambaya kashi kwata kwata ina fata kamar yanzu kace to alƙadar mallam ina da tambaya ce ya sunan mata annabi ayyuba eh ƴaƴan shi nawa ne ko kace matan manzon Allah nawa ne ƴaƴan shi nawa ne shi za a tambaye ka lahira to la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu an ha idan kuka tambaya hina yunzalul qur'anu lokacin da ake sabkar da alqur'ani tubda lakum za a yi maku bayani amma qur'ani ya gama sabka ba a yin aya dan kai saboda haka afallahu an ha wasu abubuwan duka amma ku afuwa akan su kila wani abun kai shi can cikin rishin sani ya riga ya wuce to amma abuwa kar ku tado abun kuma ina fata an gane wallahu ghafurun halim lalle Allah mai gafara ne kuma mai jinkiri ne idan kai abu bai kama ka take na iya daga maka kafa shine ma'ana halim yace ya qad sa'ala hadan min dabulikum summa rahu biha jabirin Allah ce qad sa'ala qaumun min qablikum wasu al'umma kafin ku sun yi tambayoyi irin waɗannan barkatai marasa kai marasa gindi summa azbahu biha kafirina sannan aka gaya musu abun kuma suka ki kenan babban illa ce ka tambaye abu bayan an maka bayani sannan sai ka ki aikatawa kaga me amfanin tambayar da kai idan bamu manta ba yahudu sun yi irin wannan lokacin da suka yi kisan kai an yi wani kisa sai aka kawo tsakanin wani gari da wani gari aka yada gawai yan can garin suke zargin yan can garin suka yi kisan yan can suke zancikin yan can suka yi saboda haka idan ku yan garin ku ne kuka kashe dan garin ku kuka kai kusa da wani gari kuka yada kun ga ai kun ne mi fada saboda za a zaci yan wancan garin ne sai dangin waɗannan su kai hari can to irin wannan rikicin da ya faru sai suka ce to bari su je su tambaye annabi Musa waye yayin wannan kisan da suka tambaye annabi Musa sai annabi Musa ya ce to idan kuna so ku gane wanda yake kisan ku je ku samu saniya ku yanka ta idan kuka yanka saniya
za ku samu cikakken bayani yanda aka yi aka kashe wannan mutum maimakon kawai su je su yanka sanin nan sai suka ci gaba da tambaya da yace inna allaha ya'murukum an tadhbahu baqara ha sai suka ce qalu atattakizuna huzwa yace qala a'udhu billahi an akuna minal jahidin sai suka ce to qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya to bayyana mana wace irin saniya ce cikin saniya akwai tsohuwar saniya akwai budurwa akwai ja akwai baka akwai shudiya wace irin saniya kai da aka ce ka yanka sanuwa ai da kaje kamar yanzu dai ka aiki mutum kace an shi sawo man fiye wata in ka aiki yaro kace sawo man fiye wata zaman lafiya shi ya shiru kawai ya taya sawo maka fiye wata kwara daya amma in ya sake yayin tambaya yace to wani company za a sawo maka daga cikin fiye wata ai fiye wata iri iri ne akwai mai suna kaza akwai mai suna kaza in dutsen ma muke akwai mai suna kaza akwai mai suna kaza haka ne idan kuma na roba ne zai iya cewa akwai faro akwai swan akwai kuma mi akwai sona to kaga dalilin tambaye kana iya ce mishi to sawo faro kuma duk inda yaje ya tambaya aka ce sona ke akwai yana da dama sawa in yayi gaba aka ce a nan sai swan yana da dama sawa saboda haka ya sara maka shi aiki amma a lokacin da kace sawo fiye wata na roba kawai sai ya sawo shi ya kawo to kai baka da dama kace mishi to ya kai ka sawo wannan kamfanin ai ba ku yi da shi ba dama to wannan tambayar da kada ya tono maka shi aiki to su ma sai suka ji gaba da tambaya mahiya sai aka rika ga musu aka ce to wanda za ku yanka la faridun wala bikir ba tsohuwar saniya ba babu durwa ba ko ne motsa ka tsakiya awanun baina zalik fa'alu ma tumarun sai ba su kofa yace kuje ku aikata abin da aka umarce ku banda dogon magana qalidu ula darabaka yubayyin lana ma launa sai suka ce to wani karan launi to mun ji ba tsohuwa ba ba kaza ba qala innahu yaqulu innaha baqaratun safara sai yace to ku nemo yellow yellow saniya faqi'ul launaha kuma wanda take launin ta ko da yellow din ne char babu wata alama la launa fiha illa launaha bata da wani launi sai yellow suka ce tasurrun nazirin kuma wanda take burge duk wanda ya ganta qalidu lana rabbaka yubayyin lana ma hi sai suka ce to yi mana bayani innal baqara tashabaha alaina sanu suna da kamanceceniya to wani kamannu sai aka ce fa zabawa sun yanka ta amma wa ma kadu yafaluna kamar ba za su iya ba saboda wahalar da suka sha kansu samu irin wannan sani saboda kaga sun ba kansu wuya kenan to shine la tasalu an ashiya banda tambaya ta bin diddiki ta kokonto marar ma'ana wanda ba za ta taimake ka ba ina fata an gane Allah ce wallahu ghafurun halim qarsa alaha qaumun min qablikum summa asbahu biha kafirin ma ja'ala allah min bahiratihi wala sa'ibatihi wala wasilati wala walakin alladhina kafaru yaftaruna ala allahi alkadhiba wa aktharuhum la yaqilun Allah mai girma da daukaka ya ce maja'ala allahu min bahiratin Allah bai sanya hujja da dalili wurin canfa bahira ba wala sa'ibatin ko sa'iba wala wasilatin ko wasila wala ham ko kuma ham to menene bahira menene sa'iba menene wasila menene ham duka dabbobi ne zamanin jahiliya wato ake yin canfi da su wanda har yanzu akwai burbushin irin wannan abun ana yin shi zamanin jahiliya daga cikin dabbobin da larabawa suka fi kiwatawa shine akwai raƙumma to sai su ware wata a matsayin bahira bahira shine wadda ba za a dora mata kaya ba kuma ba za a tatsi nonon ta ba sannan kuma ba za a yanka naman ta a ci ba dalilin haka an canfa ta an ba wani gunki ita to wannan gunkin kuma akwai masu gadin gunkin gunkin nan sassaka shi ake da ice to amma akwai masu kula da gunkin su share wuri su wanke gunki su goge shi su ba shi kariya kada yara su zo su rika dungure shi kuma su zo su bota mishi yo mamaki zakai baka ga yanzu ba turawa duk basirar da Allah ya ba su da hikima su yi computer su yi mota su yi jirgin sama amma sai su kunna kendir su suka kunna shi kuma su zo suna bota mai kuma su suka yi shi su suka kirkire idan pius ya mutu ma su za su zo su gyara in aka dauke wuta su za su zo su san yadda suka yi suka gyara sun san su suka kunna wute amma sai su hadu suna gaida ta tarihi daga cikin magabata
akwai wanda ke da gunki na dabino shi da kanshi a cikin tarihin aka ce yazo yake bada labari bayan ya musulunta yake makan shi dariya ya tahi da gunkin shi wanda yake bautata ma tafiya ta kama su to gunkin da dabino yake yin shi za a cimu da dabino ne a kirba shi sai ayi gunkin sai ya zama duk sadaka kake da wata bukata sai ka aje sai ka roke shi to da tahiya ta kama su suka ji yunwa ta bala'i suka rika bulgutar shi suna ci sai da ya kare shine ba shine a cikin tarihin bayan ya musulunta aka ce yana ba da labarin yana cewa ba abin da ke bashi dariya bayan ya musulunta sai cinye gunkin su da suka to shi ma akwai bahira to akwai sa'iba ita ma dabba ce da ake camfawa wanda ba karama ba amma abin da ake yi shine za a yanka kunninta a sa mata sheda ta cewa da an ganta to an san wannan ta gunki ce to ita kuma dabba ku ba za ku yi amfani da ita ba amma su masu tsaron gunkin su ake ba ina fata an gane sannan sai wasila mun gama da sa'iba ita ce wanda ake yankan makunne bayan ba a amfani da ita wala wasilatin sai kuma raquma wanda ta haifi ƴaƴa biyu mata amma da tazo na uku sai ta yi namiji saboda haka ta sadar da garke ita kadai ita ma sai a yanta ta wala haram sai kuma amali wan raqumin da aka dauko yazo ya samar da cikunnan raquma da yawa ya zama amali shine garke a wurin to da ta dalilin shi an samu raquma da yawa sai a ce to ba a ƙara azama shi kaya ba za a ci naman shi ba yadda za a yi wani amfani da shi an damka shi hannun gumaka amma su kuma masu tsaron gunkin suna amfani da shi bari ma misali ko yanzu in ka je wurin boka sai ya ce to a samu bakakka za guda uku baka kai ka ga ba za ka yanka ka ci ba ko to kuma da yace aljani za a ba kaga ya ga bace Allah ci zai to ka kai ba za ka yi amfani da shi ba kuma karerayin da yace za a je gindin kuka ai kaza duk shiri ne da gidan tururuwar da komi wallahi bai da yanka naman ne kai shi gidan tururuwa ya aje ko yace to a samu tinkiya mai layu ko ba ku zana neman ta ba ko tinkiya mai tozali kana tsamanin da kace da aka kai mashi kawai zuwa zai daura ta yace shikenan ya ba wani gunki da ita ko nabu perbe su za a sai soye to shine irin wancan abun ne na jahiliya akwai gobe-goben shi har yanzu ko kana tsamanin wanda zai ma wani aiki na makaranta yace samu turare iri kaza shikenan wannan turaren ya zo shi zai amma eh sabon shi zai Anar abada ba zakai da boka ba kaga ci ake ya samu shi zai eh da wayanka zaka tashi da ya adam hare ka walakin allazina kafaru sai dai kafirai yaftaruna ala allahi alkaziba suna kirkirawa allah ƙarya wa aksaruhum la yaqiluna yawancin su ba sa hankalta saboda haka ba wai wancan ba har zuwa yanzu duk wani abu da za a irin wannan dodoridon a ce a samu tunkiya mai layu a samu bakar kaza a samu bahagon dan taure kajirenin wayo ke zala za ka gani bahagon dan taure gaba wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala allah wa ila ar-rasul qalu habna ma wajadna alayhi abana awalaw kana abahum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun allah ce wa idza qila lahum in aka ce masu ku daina zancen bahira ko wasila ko ham ko sa'iba ku bar wannan ta'ala ila ma anzalallahu ku zo wurin abinda Allah ya saukar wa ilal rasuli ku zo wajen manzon Allah ku ji gaskiya kalu sai su ce hasbuna ma wajadna alaihi abana abinda muka tadda ubannin mu akai na bahiratin da sa'iba da wasila da ham mu ya ishe mu Allah ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun ko da ubannin nasu jahile ne ba su sanin komai kuma ba su kan shari'a su za su bi yace yaya ya ayyuha alladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dhalla idha hadaytum ila allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun allah ce to ya ayyuha alladhina amanu ya ku wadanda suka imani ba kun kira su kuka ce su zo zuwa ga abinda allah ya saukar ba zuwa ga annabi suka ce su abinda ubannin su suka ba su akai ya ishe su sai aka ce to za ku hadi amma ku sani ku mu'minai alaikum anfusakum iya ruwa fidda kai kowa ya ta kanshi
لا يدركم من دل إذا هتديتم دو وانده بچي بچي وشي باتا چوتد دكودا كومي إذا هتديتم اندي وكوكو شريو سبو ده هكا وانا آية ميتكي غايا مكا كاپين كوا وارز إيرد دكان كتكونا دجوين جوي حالي إدام كوا كايب وكالي كوا ياداتي ياسا مرحما كيني كأيكي بكا سامو با أنسا مطلع كوا سامو با to sai kace kowa dirbu ya amma kai ka sha to ayat ba tana ce ma kyale kowa kaka ga ya ma kowa gaskiya ba a'a ai ayat sai da tai bayanin wa iza qilam ta'ala ila ma anzalallahu ila rasul suka ce qalu hasbuna ma wajadna alayhi abana ko to saboda haka akwai haƙin ka ga yawa kowa gaskiya amma bangaren aiki sun yi ba su yi ba kai dai dage yi naka la yadurrukum man dalla iza hatadaitum ila allah marji'ukum jami'an ga Allah majuyarku take baki daya fa yunabbiukum zai ba ku labari bima kuntum ta'malun dangane da abinda ku kasance kuna aikatawa ya ayyuhallazina amanu ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati sanani zawadil minkum awakarani min ghayrikum in antum darabtum bil ardi fa أصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قرب ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين جزاكم الله خيرا الله يا أيها الذين آمنوا يا كوباي وأنت سكي إيماني shahadatu bainakum shaidar da ta dace ta gudana a tsakaninku iza hadara ahadakumul mautu idan mutuwa ta samu dayanku hinal wasiyati isnani a lokacin da yake son yayi wasiya to yayi wa isnani mutane guda biyu zawa adlin minkum ma'abota adalci daga cikinku nan wato idan tafiya ta kama sai ya zama kai da abukanka tafiya ta kama kila za ku je China ko za ku je India ko za ku je Japan inda kuka saba harkokin ku na kasuwa to kuna cikin tafiya sai jinyar ajali ta kama ɗaya daga cikin ku ya gane cewa jinyar nan ba wanda zai tashi bane da wuya ya dawo ya bada labari to kuma ga ya tafi da dimbi na kuɗin dukiya wanda yake zuwa ya gudanar da harkoki to akwai bukata sai ya bada wasiya yadda waɗannan kuɗaɗen za su dawo zuwa ga magadan shi to yadda zai yi shine ya samu mutane biyu waɗanda gurgudo yana ganin suna da adalci sai ya kira su ya masa bayani yace to yanzu na sai kaza zo wannan tawa na sai kaza kaza na sai ga rasidan kaza ga rasidan kaza gurgudon bayanin da yake iya yi kaza kuma container kaza ta tai wuri kaza saboda haka yanzu ga sauran abin da ke akwai hannu na ko kaza ke ban saya ba ya dai yi bayani a san halin da ake ciki rasidan komai ya bada amma zai samu waɗanda ya yadda da adalcin su mutane biyu ya kira su to aw akharani min ghayrikum ko kuma idan ya zama adalci musulmai guda biyu bai same su ba a cikin wannan group na tafiyar su akwai wasu kristoci mutum biyu ko waɗanda ma ba su da addini ko yahudu ko masu wane idan an ce min ghayrikum daga wasu waɗanda ba ku musulmi ba to a cikin su idan akwai waɗansu da kallura suna da adalci ko da ba musulmi bane ka kira su kuma ko akwai musulman sai ka gane azzalumai ne akwai wasu arna da sun yi adalci kira su ka ce zo nan Jacob so Emmanuel kai kuma Abubakar je ka ina fata an gane masu sunan musulmi in ka gane azzalumai ne kira waɗanda ba musulmi shine aw akharani min ghayrikum ko ku kira wasu waɗanda ba ku ba a yaushe wannan zai faru in antum darabtum fil ardi idan kun yi tafiya a bayan ƙasa kun tafi fatauci fa asabatkum musibatul mauti sai masifan mutuwa ta same ku to idan an gama tahbisunahuma min ba'di salah wannan har an gama an zo ana so a gane a yi bincike a jishin da ya mutun nan wani bayani yayi ga al'umma ana hidindimin har hada kayan shi da tambayoyi kan abin da ya faru saboda ga makusantan shi amma ga sauran al'umma kuma waɗanda da 'yan ƙasai da baƙi duka waɗanda suke zuwa fatoci wurin to an zo
bayan sallah kuma sai a zo sai ai bayani to wannan bawon Allah da ya rasu menene bayanai akan shi saboda ana so a harada bayanan komai a san kuma yadda za a koma gida to su waɗannan shedu tahbisunahuma za ku tsare su min ba'di salat bayan sallah ga kalimatu zahir fa irin karatun jiya tahbisunahuma za ku tsare su min ba'di salat bayan sallah wace sallah ina fata an gane anan da aka ce tahbisunahuma min ba'di salat za ku tsare su bayan as-sala bayan sallah kenan an gano cewa bayan musulmi ya gama sallah sar da ya kare sallah akwai alamomi na natsuwa da imani a tattare da shi shi yasa ka ga mai neman taimako sai ya wuce tasha ya wuce ko ina ya zo masallaci ya ce da Allah jama'a muna kan hanya wallahi guzuri na ne ya kare wurin imani saboda ya san wurin imani ne an gama sallah kowa ya natsu saboda haka dalilin an gama sallar nan ya san wuri ne na mutanen kirki ai zai wuto bariki ya wuto gurin caca ba su da kuɗi ga kuɗin ma waje inda ake hiddo kuɗin ma a kalkasa gaban kowa me yana ya tambaya wurin ai ga kuɗi zahiri to in kuma kuɗi yake so ya gani zahiri ga shagunan jama'a duk an bada kuɗi ana ta hada-hada ana miƙawa ana ansa amma yi sai ya gano masallaci saboda mutanen imani yana halartowa wurin su daidai lokacin da suka yi sallah shine sai aka ce to in za a nemi bahasin abin da ya faru tahbisunahuma sai a tsare shedun min ba'di salat bayan sallah bayan aka sallar sallah wanda ta zama duk sallar da ya zama bayan jana'izai sai ita sai a ce to me ya faru bayan an yi sallah sai a ce ya abun yake to ana tsammanin za su faɗi gaskiya dalilin sun ji tsoron Allah in ka fassara shi haka yayi kuma tahbisunahuma min ba'di salat za ku tsare su bayan an gama sallar gawa in an yi sallar gawa an yi komai an kare sai a kira su a ce to me bayani biyu nan ma ka san akwai imani bayan an yi sallar gawa an yi komai na uku tahbisunahuma min ba'di salat za ku tsare su su waɗannan shedu bayan an gama mashi addu'a an yi komai an kare an ce to Allah ya ji kanshi Allah ya gafarta mashi Allah sa ya huta an gama mashi addu'a sai a ce bai bayani to menene me bahasi akan shi duk waɗannan fasarorin guda uku suna da ma'anar haka saboda haka zahiri ne ba nassi ba duk wanda ka fasara fasarar tayi na fata an gane karatun ta yaya fa yuqsimani billahi sai su yi rantsuwa da Allah amma me yasa za su yi rantsuwa inir taftum idan kun yi kokonto kan bayanin da suka suka ce la nashtari bihi thamanan mu har abada ba za mu zabi wani abun duniya akan abun da ya mallaka ba a ce mun zabi abun duniya mun kyale lahira shine ma'anar la nashtari bihi thamanan a ce mu dalilin wani abun duniya mun yi watsi da lahirar mu ba za mu yi haka ba kuma walau kana za qurba ko da makusanci ne a yi mashi wannan tambayoyin dan kuɗi ba su da makusanci ina fata an gane su ce wala nakatumu shahadatan lahi mu ba za mu koyi shaida Allah ba inna idzal min al asimin in har muka koyi shaida ai mun zama daga cikin masu zunubai to yaya fa in usira fa in usira ala annahu mataha isman ba يقومان مقامهما من الذين تحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين وإذا أكا جمع والنبين شكي أكا هذا تكردو أكا داو جدا أكا زور مقادا سوكم مقادا سوكا ديبا والنن لسافي دبياني سوكا غاني كاي wannan abu akwai ƙarya cikin shi shine fa in usira ala annahu mastahaqqa isman idan an hangi su wannan mutane biyu da suka bada shaida tabbas sun cancanci laifi alamomi sun nuna abinda suka faɗi ƙarya ne misali sai aka san wannan mutumin duk sadda zai tafi irin wannan sayayye a misali yakan tafi da miliyan 100 da su ne yake zuwa ya sayayya sama da shekara 5 zuwa 10 bai taba tafiya da kuɗin da suka kai ƙasa da miliyan 100 ba sai dai sama da miliyan 100 to da suka dawo da takardu su abokan tahiyar shi wane ya rasu suka dawo da takardu aka gama da sahi komi da komi aka ga cewa gaba ɗayan abin da suka zo da shi da kayan da ya sayo da komi dai gaba ɗaya bai wuce miliyan 5 ba kaga dole za a ce a'a wannan abin ba gaskiya bane amma idan yana tahiya da miliyan 100 sai aka zo aka yi bincike aka gama lissahi sai aka ga in aka hada da kayan da ya saya da sauran canjin da ke hannun shi za su kai miliyan 100 akwai matsala
to sai aka san yana tafiya da miliyan 100 amma da aka zo aka lissafa sai aka ga an samu wajen miliyan 98 ko an samu 95 za a iya cewa eh tsakanin sayayen abinci da kwanan hotel da hidindimun da yayi to waɗannan kuɗin za su iya shigewa eh ko wata jarabta ko rishi wannan rishin lahiya ma da yayi da sauransu dan haka wannan duk hankali zai iya dauka sannan idan ana tsammani yana tafiya da miliyan 100 sai aka ga cewa sun kawo lissafi sai aka ga miliyan 130 akwai tuhuma ba sauran wata tuhuma sai a ce kaga wannan karo ma tayi da kuɗi da yawa to in aka gano alamomi sun nuna ƙarya suke to su dangi su ya kamata su zo eh shine fa akharani yaqumani maqamahuma min allazina istahiqqa alaihim lawlayan shine da aka ce fa in usira ala annahuma istahaqqa isman idan aka hangi cewa sun cancanci laifi to fa akharani akawo wasu yaqumani maqamahuma su tsaya matsayin su min allazina istahiqqa alaihim lawlayan wato daga waɗanda suke sune makusantan shi shine a zo da dangin shi su ce to gaskiya mu abinda muka sani alhaji in zai yi tahiyyan nan bai tahiyya da kuɗi ƙasa da miliyan 100 saboda haka mu abinda muka sani a wannan tahiyyar da zai yi ma wane da wane da wane su suka hada mashi kaya shi ya transfer kuɗin su daga dala zuwa naira ko daga naira zuwa dala ya tura banki kaza saboda haka muna da record ga sayayyar da ya ta wancan karon wannan karon da zai tahi kuma shagon shi na wuri kaza ya anso kuɗi wuri kaza wane da ke mai tsaron shago wuri kaza ya anso kuɗi ya gangama ya tahi mu muka kai shi airport saboda haka ya zai a zuwa ce mana kaza ne saboda haka za a hada karina abubuwa da yawa waɗanda suka za su iya tabbatar da wannan abun ƙarya ne suka wadi eh fayuqsimani billahi su zo su yi rantsuwa da Allah su ce la shahadatuna ahqqu min shahadati ma shaidan mu da muka bada ta hita su ƙarhi saboda haka mu muna da dalile ga shagunan shi na wuri kaza sai da ya gama sai da kaya da kaza sannan ya shirya yi wannan tahiye dan haka jikka kudin shi ma tana hannun wane in kuma account aka sa a ce ya ansa duka ya canza su ya tura account din shi na waje saboda haka muna da record gashi ina kudi ina fata an gane wa ma'atadina kuma su ce mu mun tabbata ba mu ketar iyaka ba abinda muka faɗi gaskiya ne inna idzan lamin zalimin in muka ketar iyaka muka yi kazahi muka rasa wane balle kudin shi saboda haka in muka yi kazahi lalle mun san muna cikin azzalumai ina fata an gane kaji addinin musulunci kare dukiya ce ta maraya ba su honan da ake karewa duke mai duke ya rasu amma su ake waɗannan marayun a taimake su sai Allah ce to dalilin da yasa aka sa wannan sharuɗai zalika adina ayyadu bi shahadati ala wajhiha aw yaqabu aw du'adda aymanum ba'da aymanihim wattaqullaha wasma'u wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin Allah ce zalika kaga wannan abun da aka ce ga ka'idojin da za a bi a nemo shaidu in akai shakku kuma a kore waɗannan shaidun a kira kahurai ma in akwai su in an yarda da amanar su in ya zama waɗannan ma duk ba a gane ba a nemo dangi su ɗauko record na barin shi gida Allah ce adana shi ya fi kusa an ya tubi shahadati ala wajhiha a kan su wannan shaidun su kawo shaida a kan yadda take saboda sun san in suka yi ƙarya ma za ta tonu ina fata an gane aw ya khafu ko kuma su ji tsoron an turar da aymanun ba da aymanihim za su gama rantsuwa a zo ya masa raddi a ce ba mu yarda ba saboda haka an san cewa wannan shaida shine an turar da aymanun ba da aymanihim ayman din nan yana da ma'anoni da dama yana daukan ma'anar shaida sun san cewa za a maida shaida su bayan sun riga sun yi ta sun san in sun gama hudi za a ce a ba a yadda ba ga dalile dan haka tunda sun san za a iya musa masu to shi zai sa su faɗi gaskiya ina fata an gane saboda ka san in ka san duk magana da ka faɗi ba a yi ma musu saboda haka ba za ka rika tantance magana ba amma in ka san za a iya musa ma to komai in ka ga dama faɗi za ka yi ina fata an gane wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin nan muke kuwa yace wattaqullaha wasma'u ku ji tsoron Allah ku saurari gaskiya da ake gaya muku wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin Allah bai shiryata da mutane fasikan yawma yawma yajma'u Allahu ar-rusul wa yaqulu ma za uzibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub yawma yajma'u Allahu ar-rusul akwai ranar da Allah zai tada manzanni gaba daya
fayaqulu sai Allah ce madha ujibtum to da mi aka ansa muku da kuka yi wa'azi shin an yadda ko ba yadda ba qalu sai su ce la ilma lana Allah kai ne kafi kowa sani mu babu da sani akan haka saboda haka su abinda suka sani na zahiri suka sani da suka yi wa'azi wasu sun zo sun yi imani an ci gaba da ibada tare da su har suka koma ga Allah amma mi ke cikin zuciyarsu basu sani ba sai suka ce to Allah yi muna gaban ka ila ilma lana innaka anta allamul ghuyub kai ne mai sani abin da ke boye yace yaya إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس بالمهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الدين كحياة الطير بإذني فتنفق فيها فتكون طائرا بإذني وتبرئ لكمها ونبرس بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ خببت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين كاجي جدا أمانا جزاكم الله خيرا جدا تيلو قداء تيني تلين تل وان دي راس منهم sai dai a ce allazina kafaru in haza illa sihrun mubin amma ya ce kafaru minhum in haza illa sihrun mubin gida daya ne yace iz qala allahu tuna lokacin da allah ya ce ya isa ibn maryama ya kai isa dan maryam uzkur ni'mati alayka katuna ni'imar da ne maka shi annabi isa shi akai ma wannan ni'ima katuna ni'imar da muka yi maka wa ala walidatika kuma katuna ni'imar da muka yi wa mahaifiyarka iz ayyatuka lokacin da na karfafe ka bi ruhul qudus da malaika jibril kai annabi isa to kallimun nasa fil mahdi kana magana da mutane fil mahdi a cikin tsumman goyo wa kahalan haka kana gwarzo ma kana yin magana da mutane bai wanda Allah ya ba annabi isa da maganar da yake cikin tsumman goyo da wanda yake bayan ya zama gwarzo irin dan shekara 30 zuwa 40 ba ta da bambanci a bangaren fasaha da sanin ya kamata ka san ku akwai bambanci tsakanin magana yaro dan shekara 5 ma da kuma bayan ya kai shekara 30 dole sai ta magana ba iri daya bane bayanin ba iri daya bane fasaha ba iri daya bane sanin ya kamata ba iri daya bane to shi annabi isa yana cikin tsumman goyo da yana gwarzo shekara 30 zuwa 40 duk daya ne bangaren fasaha da sanin ya kamata ina fata an gane saboda yana yi ne da umarnin Allah yace kai annabi isa ka kara tuna wata ni'ima da muka yi maka wa idza allamtuka alkitaba tuna lokacin da na koya maka alkitaba littafi wal hikimata da hukuncin da ke cikin littafin wa taurata kuma na sanar da kai at-taura wal injil da kuma injila saboda haka annabi isa waɗannan littattafan guda biyu duka yana da ilimin su da at-taura da injila shi an saukar mashi da injila ita kuma at-taura an saukarwa annabi Musa to amma ita at-taura dama annabawa da yawa sun yi hukunci da ita ya hukumu bi hannabiyuna allazina aslamu lil ladzina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru bimastufizu min kitabillahi ina fata an gane kenan an sanar da annabi Isa at-taura an kuma sanar da shi mi injila wa iz kuma ka tuna kai annabi Isa takhluqu min at-tini lokacin da kake kwatanta halitta daga laka idan ka suranta ka hayati dairi kaman misalin tsuntsu kai mashi fukafuki kai mashi komai kana yi wannan zai tashi ne bi izini da izini ya gashi kai kai shi da laka amma kuma da ka hura shi sai ya mike ruga saboda bai wanda Allah ya yi ma annabi Isa fatan fukhu fiha sai kai busa a cikin tsuntsun a cikin wannan lakai fatakunu da'iran sai ta zama tsuntsu bi izini da yadda ta watubru al-akma sannan annabi Isa daga cikin bai wanda Allah ya mashi Allah ce kana warkar da al-akma mahamakahu in aka ce al-akma yana da bambanci da al-ama wato in aka ce ama makafin da suka yi mi sun zo suna gani daga baya suka makanci al-akma kuma wanda aka haife shi da wannan makamtai saboda haka da wanda daga baya ya makance da wanda dama aka haife shi makahu wane fi wuyar warkarwa to an haro da wancan ne dan kasan shi wannan ba zai mai wuya ba wal abrasa da kuma kuturu in aka ce al abras daga zabaya zuwa kuturu duk wanda fatar shi zata canza har ya tsinci su tsage su dadda tsedi yana ciki to kai ma annabi Isa an maka wannan baiwa kana warkar da kuturu bi izini da yadda ta wa iz tukhrijul mauta kuma ka tuna lokacin da kake fito da matattu shine wa uhiyal mauta bi izini Allah a wani karatu shine ya tadda mutum ya mutu shekaru aru aru
annabi isa ya tada shi cikin yadda Allah kuma kana yin wannan abu ne bi bi izini da yadda ta wa iz kafaftu bani isra'ila anka kuma ka tuna kai annabi isa lokacin da na kange bani isra'ila anka ga barinka iz jitawan bil bayyinat lokacin da ka zo musu da hujjoji falamma ahassa isa minhumul kufra kina qala man ansari ila allah lokacin da kafirai suka zo kashe ka dan ka zo musu da hujja sai muka kare ka ita ma baiwa ce faqala allazina kafaru minhum sai kafirai daga cikin su duk wannan abu suka ce in haza illa sihrun mubin wannan sihiri ne kawai zahiri shi shike nuna cewa duk abun da kai to magana kowa ya sallama maka babu wasu za su yadda wasu za su yi mi wasu za su karyata saboda haka wannan abun an lissafo hada mahaifiyar annabi isa domin ka duba karatun cewa akai uzkur ni'mati alayka wa ala walidatika ka tuna ni'imar da nayi maka kuma nayi ma mahaifiyarka sai aka lissafo wadannan abubuwan ba ya nuna ita ma tana iya warkar da kuturu ta warkar da makaho te kaza ba a'a ana nuna maka idan akai ma da ni'ima to uwashi ko uban shi suna shiga ruhun wannan ni'imai saboda haka za su amfada da ni'imai wajen jin dadi da kwanciya hankali da alfahari da wannan abu da Allah ya yi ma dan su ina fata an gane muna fata Allah shi kara mana nasara Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu Allah ka sa aljannar firdausi ta zama